Shahara kawai dan tayi waka daya. Ina ta jira ina sauraron in ji kin shigo da maganar Lukuma, amma har yanzu ban ga kin yi yunkurin hakan ba. Me kike jira? Ni ma zan shahara, bari je Laila ta bani kuɗi. To kai in ma fa kai wakan ma ba saurari za a yi ba. To yanzu ka dauka ma kayi waka, wani irin sako za ka isa? To kai da aka baka ma amana kace, ka ga mu sakon da zaki sanar. Wallahi Umar ba kai mun kama da aboki. Wallahi ni ba kai mun kama da mawaki. Dadi cewa yana rabu da Muhammad. Wai ya sa musu bincike akan shi an gano cewa shi shege ne ba shi da uba. What? Look Laila, idan za ki rabu da ni ki rabu da ni, amma ba sai ki fara jefa min kalmomin cin mutunci ba. Cin mutunci? Ni ba na cin mutuncin mutane kai ka sani. Ina ga maka ne abin da bincike ya tabbatar. So idan ni da rai ko mutuwa ya azadi ki za a ɗauki ruhina. Asalin sallama ne jarumata daure ki amsa kallon farko da ni miki tun anan zuciya ta kusa gwiwoyi na a ƙasa roƙo da addinin ruhin likitan zuciya ke duba zuciya ta za ta toshe wai ashe so ya fi mai ta ya kashe ya lashe na ji kullum sai ya basa jaruma ta karki kushe zuciya ki kama Dashe zana so isan ruhinki Raniya ake kira laya shi zo kurba mun baya jarumai ya kallon soyayya ni da ce na samu niyar kunya zuciya ta